ku dangwala mana subscribe daga nan ku taɓa ƙararrawar sanarwa daga zarar mun ɗora sabon shiri. Oh na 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 yeah. Kice bata so na wasu raja kike so na barwa Allah kome shi ne san gobe zan kira ki baby na duk da na san ba kya so har yanzu kina cikin raina har gobe ki sanar da ni idan ba kya so na kome shi ne san gobe zan kira ki baby na duk da na san ba kya so har yanzu kina cikin. Hello? Mama Sani da Allah kana ina ne? Wallahi ina gida. Me yake cikin gida ne Sani? Ina wanki ne ko za mu je wani wuri ne? Za mu je wani wuri da Allah ka yi to mu je. Wannan aji wankin so yanzu mu ci. To ina zuwa. Ki sanar da ni idan ba kya so na ba kya san dalina cire ki a raina. Ki sanar da ni idan ba kya so na. Mama Sani, ya gida iyali. Na ce iyalin naka sun dawo ko ba su dawo wanka ba? Kai baka ji magana su ba? Ina jin Ya magana tsara su kira wallahi. na wallahi. Za mu je ɗawon gani magana na mashi karan jaɗin. Okay, Gurin yariyar eh. can mutum. Kai. Na gode. Wallahi wasu ni na san iyalin ta kasa. Na medise. Na wuni ba. Ai lafiya. Yawa sani ba. Ko ba gani? Allah ya wurin Khadija ne Mun ba. zo wurin Khadija ne. Wala ta mu ta. Okay, ta. Mun gode baba. Na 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 yeah. Wasu samari suna nan garka. Wasu sun zo wurin kaunan. Sun zo wani tsamanin mu, ko ba mace aure ba ne? To aka da gani ni ba. To sai da za a yi. A ba. Kun gane? Kai Muhammad Sani, Na'am. ka ga hira? Sannan jawo bala'i. Kana gida kana wanke kana jawo ka. Bari ka kawo ni inda za a kashe ni. Kai ga yariya waka Khadija ta kashe giya. Ai ba shegiya ba. Ta kai kahira. Kai Muhammad Sani, ina za ka je roƙa tuwar riga ne haka. Yanzu ina za mu je ne. Marga muka yi kokona. Ina tunanin ma za mu je ma mota mu je kamfanin Bori. To kamar sai zuwa na ci wannan kamar muna son mu je kwanta gorma da mena. Ko? Wallahi gudu ne dauka kina Allah ya. Ina son mu je bangi. Ya ne bangi kuma. Ta wajajen abu gabe na. Wai ga Allah kana wani magana. Kwanta gore. Kai kai ko da su kake kashe wani wai. A shana. Sai akwai barayi ba.